Bahatur? Ta yaya? Barka da ma. Wannan tashin bom din da ya fara a gidanmu. Ni da mamamun magale ne a wannan gida. Ta kai da baba kun yi tunanin cewar dukkan mun shiga. Wannan dalilin yasa kuka gudu. A wannan lokacin ne baiwa ta bayyana. An na samu ne ya ceton mama. Mun bincika ko ina don ganin cewar mun nemo inda kuke. Da ni da mama kullum cikin neman ku muke da kai da baba. Wani garamin abu ya samu rabuwar kan hali. Don ganin cewar ban ƙara amfani da wannan baiwar ta ba. Mama ta dakatar da ni. Amma yanzu lokacin amfani da ita ne. Labarin yan baiwa baya da iyaka. Shekarar 1942 a lokacin da ƙasar Indiya take faman faɗan yanci. Netaji Subhash Chandra Bose da shi da mukarrabansa su suka jagoranci zaman da aka yi na ƙasar Indiya wanda suka tafi can ƙasar Germany wajen Hitler domin suna da buƙatar haɗin gwiwa da su da Hitler. Ya ce wa Netaji dole sai ya ƙirƙira allurar da za ta sauya mutane yadda za su samu ƙarfin rushe dukkanin wani abu da suka sanya a gaba ba tare da jin tsoro ba. Sannan kuma ya alƙawarin cewar zai aiko da sojojinsa zuwa ƙasar Indiya. Wannan ita ce maganar da ya gaya wa Netaji. Bayan ya faɗi haka ne Netaji a jikinsa ya ji cewar idan har waɗannan sojoji nasa da zai turo suka dira ƙasar Indiya to yana da tabbacin za su iya rushe goben Indiya. Sai yaran Netaji suka yi tunanin cewar ƙasar Indiya za ta iya haɗa wannan sinadari ba tare da taimakon kowace iriyar ƙasa ba. Hakan ya sa aka buɗe wani wajen hada magungunan a sirrance. Ɗaya daga cikin sojojin kuma sai ya sace samfurin guda ɗaya sannan ya tafi ya dawo shi kaɗai ba tare da Netaji Subhash Chandra Bose ba. Haka ya dawo tare da wannan sinadari a hannunsa domin amfani da wannan allura. Hakan ya sa ya turo sojojinsa domin su kamo Ceziyar. A lokacin da wannan rukuni suka ƙara so ƙasar Indiya sai suka tarar da mutane suna ta faman shagali akan samun yanci. Bayan sojan da ya saci wannan sinadari ya fuskanci haka sai ya ga cewar yanzu ba buƙatar sinadarin kuma babu buƙatar ya je ya danka shi a hannun kowa. Hakan ya saka ya je ya boye shi a wani waje wanda shi kaɗai ne ya san inda ya aji. A ranar da Ceziyar ya samu kyakkyawan lokaci da shi da ɗansa, sojoji tare da makamai suka isa gidan kawai suka bude musu wuta. Sakamakon wannan harbi da suke yi, alburushi sai ya samu cikin kirjin ɗan Ceziyar. Ceziyar ya yi matuƙar mamaki sakamakon wannan harbi. Bayan ya ga ɗansa a kwance yana ta dambaruwa da rayuwarsa, hakan ya sa ya shiga rudani akan yadda zai iya ceci rayuwar ɗan nasa. Hakan ya sa ya ɗauko wannan sinadari da ya ɓoye a baya. Sa'an nan ya zuke shi a allura ya yi wannan ɗan nasa da ke kwance. Dukkanin wani guri da ya ji ciwo sai da ya warke a take. Sannan ɗan nashi ya tashi da wani ƙarfi har zuwa wannan rana babu wani wanda zai iya cewa ya san inda wannan yaro yake kuma ina ya je ya buya. A cikin wani yanki mai nisa na Tamil Nadu, inda daji da tsaunuka suka mamaye wurin, wani fashewar tashin hankali ta girgiza yankin kusa da cibiyar bincike ta DubStudio. Wani mutum mai suna Agni ya fago cikin koginsa, an kama shi da zargin aikata laifin fashewar. Shi dai ba dan laifi ba ne, amma mai yin bidiyo a YouTube mai son muhalli sosai, wanda ke neman wani abin al'ajabi. Mutum mai iko na musamman da ake kira Mitran. Wannan neman zai bude ƙofofin sirri masu zuki inda tarihi na yakin duniya na biyu ya hadu da ikon zamani da kuma mahaukacin makiya da ke son mallakar iko. Wannan shine labarin Weapon, film na Tamil na 2043 inda alheri ke yaki da mugunci a cikin yanayi mai ban mamaki da kuma zuciya mai ji. Barka da kowa da kowa. Dukkanin wata halitta da ke cikin faɗin wannan duniyar aba ce mai kyau. Musamman ma dai rayuwar mutane abu ne mai inganci, sai dai kuma mutane ba sa iya gane rayuwarsu aba ce mai matukar muhimmanci sai sun gano wasu daga cikinsu cewar da akwai 'yan baiwa. Ni a gani na kowa yana da wata baiwa da take tare da shi. A duk lokacin da wani yana je yana son ya bayyana baiwarsa sai mu fara kiransu da suna suna iya yiwa. Akwai tarihi wasu magabata waɗanda muka mai da su ababen bauta a Indiya da 'yan baiwa ne.
ba kuma kawai ya labari bane, abu ne da ya faru a gaske. Idan muka duba kwandali ne takara waɗanda suke amfani da dukkanin wata baiwarsu don ganin cewar wannan duniya ta samu matukar kariya ta daga dukkanin wasu manya-manyan shedanu. Bari yi misali, animal abun bauta bishinu shi kuma yakan iya ƙara girman jikinsa, mahima yakan iya zama wa adadin girman da yake so. Ga kumbakar nama yana da fuka-fuki, yakan iya tashi sararin samaniya ya kutsa ta ko ta ina kamar abun bauta indira. Idan muka duba su ga baki ɗaya za mu ga cewar mu ma dukan mu yan baiwa ne. To amma idan kai kana da baiwar ne abin da za ka yi kenan. To sai idan ina da tawa baiwa ba, zan ba da kariya ga yanayi ne saboda masu rushe shi. Saboda son zuciya da ra'ayin wasu suke zuwa suke rushe jejika, suke kawo mana da iskar shagama mai kyau. Fim din yana farawa da wani yanayi mai ban tsoro a lokacin yanzu. Agni, wani saurayi mai kwazo, Basant Ravi, yana zaune a dakin interrogation na NSG. Yana cikin damuwa, amma yana tabbatar da cewa ba shi da hannu a fashewar. Shugaban NSG, Ravi Rajan, ya kawo wani mai tambaya mai ban mamaki da ake kira Agent X. Ina. Agni, ta kai abin da kake boyewa. Tun da dadewa ina tantama a kanka sosai. Wanda yake da fasaha ka gane gaskiya. Agent X yana da hankali sosai. Yana tambayar Agni game da rayuwarsa, game da bidiyoyin YouTube dinsa da kuma dalilin da ya zo dai ne. Agni yana bayyana cewa shi mai son muhalli ne, yana neman Mitran saboda bidiyo da ya ga a yanar gizo. Wani yaro da aka cacce shi daga mota ta wani ƙarfi mai ban mamaki wanda ba a gani ba. Wannan ya sa Agni ya yi imani cewa Mitran shi ne mafaryan da zai taimaka wajen ceton yanayi daga masu lalata shi. A hankali, fim ɗin yana komawa baya zuwa tarihi. A shekarun 1940s, lokacin yakin duniya na biyu, Netaji Subhas Chandra Bose ya sadu da Hitler. Hitler ya ba da sarrin mai ƙarfafa sojin ji, wani abu da zai iya sa mutum ya zama da iko na ban mamaki. Netaji ya ki amfani da shi, amma wani soja na kusa da shi, Chezian, ya dauki sarrin din zuwa India a asiri. Lokacin da sojojin Nazi suka bi shi don karbe shi, Chezian ya ga dansa Mitran yana mutuwa. A cikin damuwa ya yi masa allura da serum din. Mitran baya mutuwa, amma ya zama da iko, ƙarfi mai yawa, iya motsa abubuwa da tunani, telekinesis, iya karanta tunani, telepathy, da juriya gara da dadi. Ya zama superhuman na farko a India, amma wannan iko ya sa ya zama abin tsoro ga wasu. Mitran ya girma ya zama mutum mai son muhalli sosai, ya auri Parvati, kyakkyawar mace mai zuciya mai dadi. Suna rayuwa a kefe a tsaunuka, suna kula da daji da namun daji. Sun haifi 'ya'ya biyu, dan farko da ƙarami Agni. Mitran ya koyi sarrafa ikonsa, yana amfani da shi don kare yanayi ba don nuna ƙarfi ba. Ina iya bakin kokari na wajen ganin na sarrafa ƙarfin da nake da shi, sai dai bana iyawa. Amma mafi tsoro ya faru, sojojin Naji sun sake dawowa sun kone gidansu da wuta. Mitran ya kokari ya cece iyalinsa, ya cece Agni karami, amma ya rasa sauran. A hankali ya rasa Agni a cikin tsaunuka bayan wani hari da rokeki. Mitran ya zauna a kefe yana rayuwa tare da namun daji, yana kare daji daga masu cutar da shi. A lokacin yanzu, Agni yana da ƙaunarsa Avantika, 'yar Dev Krishnav, shugaban ƙungiya sirri a ake kira Black Society. Avantika tana son Agni, amma bata san sirrin mahaifiyarta ba. Black Society, wadda Dev Krishnav yake jagoranci, ita ce ƙungiyar mulkin tattalin arzikin Indiya daga bayan fargayi. Suna yin laifuka masu ban tsoro. Suna goyewa da yara don samun serum na sabbata gabojin jiki daga lizard. Suna kashe yara masu na kafa don samun kudi. Dev Krishnav yana son samun ikon Mitran don ya amfani da shi wajen mulkinsa. Agni ya je Delhi don neman Mitran, a can ya sadu da masu cutar da yanayi, da a cikin fushi ya kashe wasu daga cikinsu da ikon da bai san yana da shi ba a can ba. Wannan ya jawo hankalin Black Society. A cikin interrogation, Agent X yana bayyana bayanai game da Black Society ta wani mai kimani Omkar wanda yake bayyana laifukan kungiya. Agni ya ji haushi sosai game da yadda ake lalata yanayi da laifukan da ake yi wa yara. A hankali, gaskiyar ta bayyana, Agni shine dan Mitran. Serum din ya shiga jikinsa ta hanyar haihuwar, da ikonsa ya farka lokacin da ya ga baranar ga kare yanayi. Agent X kuma shine dan farkon Mitran, dan uwan mai girman Agni wanda ya tsura daga wutarta da ya sami ikon daskewa, Ice Powers. Ya kasance yana neman iyalinsa shekaru mai yawa, yana aiki asiri don gane gaskiya.
Mitran Satyaraj yana zaune a daji, yana kare namun daji, yana magana da giwaye da sauran dabbobi. Yana son yanayi sosai, yana imani cewa yanayin zai warke da kansa in an bar shi. Amma Agni yana son yakin da masu lalata shi kai tsaye, yana kashe su da fushi. A babban fata, Solomon dan kisan halin na Dev Krishnav ya kai ari akan Mitran da gas da ke kashe iko, da makami mai hura fata. Mitran ya fama, amma Agni ya shiga ya cece shi. A can ne suka sake haduwa a matsayin uba da da. Mitran ya rungumi Agni ya karanta tunaninsa, ya ga cewa Agni ya kashe membobin Black Society saboda fushinsa ga masu cutar da yanayi. Dukansu suna son yanayi, amma suna da ra'ayi da dama. Mitran yana son haukuri, Agni yana son hukunci. Sun yi fata tsakaninsu inda ikonsu ya bayyana sosai. Telekinesis, ƙarfi da fushi. Dev Krishnav ya era microbot bugs masu fashewa, wanda ya jefa Agni cikin koginsa. Da yake ka cikin kogi an kama shi. Muhimmin abu dafi ne. A ƙarshen fim, Dev Krishnav ya zo wurin Agni da ke rashin ƙarfi ya harbe shi da harsha mai kashe superhuman. Amma Agent X ya bayyana ya daske wurin da ice powers dinsa ya saka Dev Krishnav a baya. Amma wannan Dev Krishnav clone ne. Na asali yana kaza Solomon a matsayin cyborg don yakin na zuwa. A ƙarshen fim, Agni ya fahimci iyalinsa, yana barinar haduwa da dan uwansa da mahaifinsa. Mitran yana barinar kwanciyar hankali, amma Black Society bata ƙarshe ba. Fim din yana ƙarshe da barinar gaci gaba, inda iyali za su haɗu don yakin mugunci. Wannan fim yana nuna muhimmancin sayayya ga yanayi, yadda iko zai iya zama abin alheri ko mugunci, dangane da yadda ake amfani da shi, da kuma muhimmancin haɗin kan na iyali a lokacin wahala. Na gode da kuka yi labari. Idan kuna son ƙarin labarai, ku ji dadin rubuta a ƙasa. Allah ya kiyaye mu.